malam. Ai sama mana mata ku ji mai take yana ta kidan take na ce muku mai yalo kar ya taba ki ta nan da nan baby sama mana ra'ayin ku bai wuce dai ba mata mutanen mu wani yayi rawa an ba shi wani sai ya sha kamu ba gaddama a gurin yaran bikin damu yau dai gida ya kai gida ga iyayenmu mata ku zo da shirin rawa daga kungamu haushin jikinku na so ku huce na lockdown sama mana mata rawa kuke so ko ne shiru da bakina mata kuna tawaina ta ku awa gina saboda ku na zama saniyar sake mauna na kan birana da dare akan rukun suna ado da gwanja karshen ya fatance na don ku na zama haka bai cika kuna saba mana sama na gombe na ce isa sai aka buga take gidan mace mai yalo ya zarce da mai wake taro kam ya cika taro dai kamar a itace ne a ware icen marke kamar dai mai tafiya da za a kira falke da manyan gidan mata suke babu ta mai yalo rawar dansa sama mana aha na kula na zuwar bikin ta na zaune firawar ku ta farin ciki misali ne karmutan kama mu yan adawa ne dan hakika sun birge ni a ranza ne shi kwata da mai lokaci asara ne zamto yan daki guda babu tun dabi malam kada ka kara jin haushin da mata nake harka dan ban kwatanta irin halayya ta cin naka ko ne na nawa gatan hatsi shika matsayin gida gatan gida kyan zare saka mata da gwanja kwatankwacin toliyar burka sai dai gani a bari su ma dai na kankan ba sama mana ku ji babu ruwan hanci da zagin miya malam sun so fari rabi yayi ruwa sai da ce malam dama tudun Allahu bai rusuwa kukan kullum nufin su mu bar nishadi kamar kikam amarya da an ku sha zama laudaram dam kam rukun toliyar daki ga gam kamar